Assalamu alaikum, yau na kawo muku shekarun jaruman kanywood maza ɗan daga ciki. Don Allah in yau ne farkon zuwan ka channel nawa, kar ka manta ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun tallace-tallace mu da zarar mun ɗaura. Jarumi na farko shine Garzali Meko, yana da shekara 31. Sai na gaba Hamisu Breka, yana da shekaru 32. Sai jarumi mawaƙin Nura M Inuwa, yana da shekara 35. Sai na gaba Ali Jita, yana da shekara 41. Ado Gwanja yana da shekara 34. Dauda Kahutu Rarara yana da shekara 38. Sannan na gaba Umar M Sharif, yana shekara 35. Sai na gaba Lilin Baba, yana da shekara 32. Adam A Zango, yana da shekara 39. Naziru Sarkin Waka, yana da shekara 38. Sai Sadiq Sani Sadiq, yana da shekaru 43. Yakubu Muhammad, yana da shekara 51. Nuhu Abdullahi, yana da shekara 33. Sani Ahmad, yana da shekara 33. Sai babban jarumi wato Ali Nuhu Sarkin Kanywood, yana da shekara 50. Sani Musa Danja, yana da shekara 51. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun tallace-tallacen mu da zarar mun ɗaura.